abin da ya damu da shi ya sa dan shi a makaranta ya kasance yana cin jarabawa ya kware a lissafi ya kware a turanci ya kware a chemistry da biology ya yi physics ya yi menene ya cinye amma ahlari ismawi 40 hadis juz'u tabara juz'u amma taimama zikirin safa zikirin yamma duk babu ruwan shi da wannan to wannan karshen hasara kenan kana gina gangan jikin danka ne baka gina ruhinsa ginin ruhinsa ginin ransa ginin zuciya shine gini na imani.